shirye-shiryenmu na waiwayen mako. NNPC ya ci ribar farko a cikin shekara 44. Wannan sharhi ya yi waiwaye kan wasu daga cikin labaran abubuwan da suka ja hankali a makon da muke ban kwana da shi a Najeriya. Ribar da NNPC ya ci ta farko cikin shekara 44 a Najeriya. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya samu ribar farko a tarihi cikin shekaru 44 kamar yadda gwamnatin ƙasar ta shaida. Shugaba Muhammadu Buhari, wanda shine babban ministan harkokin man fetur, ya ce wannan wani bangare ne a ƙoƙarinsu na dabarun tattalin arziki. A shekara ta 2022, NNPC ya ci ribar dala miliyan 700. A shekarun baya, kamfanin ya fuskanci gagarumar asara. Har yanzu dai babu cikakken bayani kan yadda NNPC ya samu irin wannan riba a lokacin da tattalin arzikin kamfanin ke tagayyara saboda sauyin farashi a kasuwannin duniya da kuma annobar corona da ta haifar. Buhari ya tura dakarun karta kwana a can jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, Bello Matawalle, ya yaba wa shugaba Muhammadu Buhari kan bayar da umarnin aika dakarun karta kwana na musamman don yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau Alhamis lokacin da ya karɓi baƙwancin babban kwamandan rundunar ta 8 da sojin Najeriya da ke Sokoto da kwamandan rundunar haɗin gwiwa na yankin arewa maso yammacin ƙasar, rundunar haɗarin daji. Gwamnan ya ce ya ji daɗin aikewa da dakaru na musamman har 100 da shugaban ƙasa ya yi jihar Zamfara, yana mai cewa matakin zai kawo ƙarshen ta'addanci da ake yi a jihar. Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa rundunar sojin Najeriya dukkan haɗin kan da take buƙata don magance matsalar rashin tsaro. Kalaman Obasanjo kan rugujewar Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce maƙiyan ƙasar da ke fatan ganin ƙasar ta ruguje ba za su yi nasara ba. A wata sanarwa da kakakin Sakindi ya fitar, tsohon shugaban ya ce karancewa a dunkulalliyar ƙasa ya fi riba kan raba kawunanta. Obasanjo ya shaida hakan ne a Lagos yayin ƙaddamar da wani littafi. Tsohon shugaban ya kuma ƙara da cewa shi masoyin Najeriya ne kuma yana sane da halin da ƙasar take ciki. Sai dai ya ce yana da yaƙinin maƙiyan Najeriya ba za su kai labari ba domin ƙasar za ta ci gaba da samun wanzuwa. Sakin ɗaliban Tegina guda 80. Rahotanni na cewa an saki sama da ɗaliban Islamiyyar Tegina
80 da 'yan bindiga suka sace a jihar Neja. Ɗaliban sun kwashe kwana 88 a hannun 'yan bindigan da suka yi garkuwa da su. A nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma muna roƙonka da idan wannan ne farkon zuwanka na wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.